O iko sai Allah. Da al'adar turawa take haka hausawanmu suke nema su ɗauko aro na al'adar da ba tasu ba. Kamar yadda mutane da yawa rufe albarkacin bakinsa, wasu suna son barka, wasu suna Allah wadai da wannan abu da Abubakar Bashir mai shadda ya yi lokacin da suka je gidan hoto tare da matar da zai aura. A ƙa'ida dai wannan abu da yake yi da yawa wasu mutanen suna ganin cewa ko da matarka ce bai kamata ka rinƙa yi duniya ta gani ba. Duk da dai matarka ce, idan matarka ce ma bai kamata a ce wani abu ba, amma to shi wannan ba ta zamo matarsa ba, yake nuna wa duniya irin halayya wadda ba ta dace ba. To da yawa mutane suna ta kace na ce a ganin su abin da ma'ana abin da Bashir mai shadda yi bai dace ba, ya bari a ɗaura auren. To abun ma da zai sai ya yi. Insha Allah yanzu za mu kawo muku maganganun da mutane suka yi dangane da wannan katobara da Abubakar Bashir mai shadda ya yi, kamar yadda mutane suke gani. Yi wannan Bashir mai shadda ko da yake ai kawai sai dai tsinuwa, babu abin da za mu iya ke mi sai dai Allah tsini mai albarka, saboda ya lalata Kannywood muna ganin ta da mutunci. Bashir mai shadda ya bata ta. Allah dan annabi bari ku ga abin da bukeken nan ya aikata, bari na muku play din shi ku gani. Dalilin ma da yasa ne post din shi ne muna gardama da wasu ne akan cewa na ce musu koda matarsa ce bai kamata ya mata wannan abin ba, sun ce wai ba komai bane ba. To ku yi alƙalanci. Jama'a ku dibi Bashir mai shadda ya haukaci alƙur'an da iska kawai, kwarto majanun mahaukaci kawai. Kuma an ce yan iska ne su ce a yan bura uwa kuna matse. Su kuma wayannan kamar yadda kuke gani, Maryam Inteta ce tare da Tahir Fage, yar gidan Sabira ta gidan Badamasi, inda suke wata waka akan su suna ganin da yawa mutane suna yi musu munafurci, kamar dai yadda kuke gani. Wai ko me yake faruwa aka yi musu wannan gani oho. Nan kuma kamar yadda kuke gani taro ne na tatin wannan kungiyar da 'yan fim suka kafa ta kamfen. Su ne su Abubakar Bashir mai shadda din da ake zargin yayi abin da bai dace ba, su ne. Dan uwa idan yau ka fara dai shigowa wannan tasha ta mu, ka daure ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada dai ka manta da sunan tashar tamu Alkhairi Hausa TV. Mun gode. Idan kuma ka yi mana subscribing ɗin, ka danna alamar ƙararrawa, in ka kalla ka daure ka yi mana liking. Mun gode.